Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi. Barka da Juma'a. Ina neman goron Juma'a na. To na gaishe ku. Yau video na dai yazo akan Alfa dan Arewa da Sister Aisha. To jama'a, da farko dai zan fara ce Alfa duk abun da yake faruwa, nazo na ga screen recording cewa dan Arewa na miki kuka, comment da yana ta tafiya, sai na je page ki. Nazo na je page shi. Nazo na je page Sister Aisha. Kwanaki na gani akwai bidiyon da ya faru, na ɗauka abun yayi sanyi, sai naga kuma yanzu kamar ya dawo sabo. Shine na zo na ce bari yi video a gurguje da naga hakan din, don naga abun ya fara ɗaukan wani dimension. So kafin ya ɓace, da farko zan ce Alfa don Allah don Annabi ki hakuri. Ki hakuri, ki sanyaya wa zuciyanki, ki sani kuma mutane suna da different abuna perception. Bai zama dole abun da ke kike faɗa wani ya zama ya yarda da shi ba. So ki hakuri. Ɗana ɗan Arewa, kai ma zan fara ce Allah ya kawo maka sauki. Ubangiji Allah ya kawo maka sauki, don soyayya ba ƙarya bace. Allah ya jarabce ka da soyayyan Alfa, kar ka damu. Za mu zo mu tsaya da roƙon Allah, za ta dawo maka. Sai na koma gare ki sister na Aisha. Yana da kyau idan yara suna abu, mu manya namu shawara ne. In mun ga za mu iya, in ba za mu iya ba sai ka bari. A TikTok nan da dama wasu suna abubuwan da bai dace ba, su samu mai musu faɗan ma babu. Sabida me, ka riga ka lura sun juya baya, ba sa jin kira, ba za ma ka yi musu magana ba. Ire-iren su suna nan, ba ma yi musu magana. Wanda zai ji shi kake mishi magana. To amma gaskiya Sister Aisha, in za ki ji shawara na, wannan video guda biyu da kika mai da raidi, na san ranki ne ya ɓaci kika yi wa'annan kalamai din, ki sauke su, bai da amfani. Ba abun da kuma ya fi hakuri. Ki danya zuciyanki, ki sanyaya masa ruwa, ki bar shi ya wuce. Abun da nake so ya maki nashi clear anan shine, Alfa Charles Borno Christian ne kamar da kika faɗa, she is a Christian. Akwai 'ya'yan musulmai da dama, soyayya ba karya bane. Allah kuma ya yarda dan Arewa ya auri Alfan. A matsayinta na Christian ne, idan har ta yarda tana son shi, ba za ta musulunta ba, Allah ya ce a daura auren, ba haramun bane, zai iya aurenta a haka. Arijalu kawamuna ala nisa. Kin san manan shi. Tunda Allah ya riga ya daura maza akan mu, bai haramta musu auren matan Kristoci ba. So abinda suke yi din, there's nothing wrong in that relationship. Da za sai ana zagin shi, ana ce don me zai bi ta kaza kaza da sauransu, ga ayyan musulma ga menene. In Allah ya yi shi, ita ce matan shi, ba yadda muka iya sai an aura. Abun da ya faru da Sadiya Haruna da G-Fresh ya isa ya zame mana aya a TikTok din nan. Ba abun da ba faɗa ba, gashi yau sun zama mata da miji. Ni musulma ce, I love Jesus Christ. I believe in him as a messenger of God. Kuma non-Muslim zai ce why he is a complete Muslim without him believing in Jesus Christ as the messenger of God. Saboda haka don Allah a daina kai abun da a danganta shi da addini, don Allah.